ka sauki ribar ka ta nan an burge ka network din ya sauka kai duk wata hudar ka ka ciro sako ba ka zama bako maza dai tanko kar ka zama fanko zakara bai tara ba shi zama bako masaki gobara ya buga ban koko daga aikin ne na sayayin jingine kaga wancan na aka ne na faɗe su a bayyane su koya ma su bi ka su nuna ma sirkan ka da kwamfiyutar ka su nuna ma su dafa ma idan ka iya su tafa ma na aikin su wayar da kai na lardin su burin su kowa ya hori sun gamsu sannan kwamfiyuta waya a ganin su har santoci suke kirkira da kayan su da kansu su zo ma da kwamfiyutar su wasu koyarwar mami na yawa da aikin su kuma komai lungu can za ka irge santar su digital ya zo harkar intanet budatun su ya tabbata kowa ya amfana da aikin su fasahar sadarwa ni ta cike koyarwa kirkira har yadawa manufofi kyawawa na fasahar sadarwa fasahar zamani kwamfuta kin bani yadda ta koyar da ni intanet ta sanar da ni to anan na zama bani masana'a